Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan wannan gida nan mai albarka, na Kasim by Bollywood Encyclopedia, muna kowa gaisuwa da fatan alkhairi, barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba, lokaci bayan lokaci, mukan zubo tsarin wato jadawalin abubuwan da za mu yi magana a kai. To a wannan mako ma, ta cikin shirinmu san Hindi cinema cikin sauƙi, mun ƙara zubo wasu jerin abubuwan guda huɗu muhimmai waɗanda suka faru duk a cikin wannan wata, kuma a daidai wannan lokaci. In ba a manta ba a shirinmu na baya, mun ɗebi jarumai biyu maza biyu mata waɗanda dukkaninsu wasu abubuwa sun faru a wato ainihin yanayin rayuwarsu a daidai wancan lokaci, wato jarumi Prithvi Raj Kapoor da wato ainihin jarumi Sunil Dutt. Sannan muka duba Nutan da kuma jaruma Dimple Kapadia. To wannan karan ma insha Allah akwai jaruman guda huɗu waɗanda biyu jarumai ne biyu kuma mawaƙa ne. A ranar 20 ga watan July ɗin nan da muke ciki na wato ainihin 1927 aka haifi jarumi Rajendra Kumar wanda ake ce masa Jubilee Kumar, wanda a irin wannan rana ake bikin zagayowar rana haihuwarsa cika shekaru wato 96 kenan za a ce da yana raye, duk da yake ya daɗe da wucewa. Haka a ranar 20 ɗin daga watan July, wato ranar da kenan da muke magana a kai, jarumi Nasiruddin Shah aka haife shi shi ma, amma tun a shekara ta 1950, wanda a irin wannan rana yake cika shekaru wato ainihin 73 a duniya shi yana raye. Ɓangaren jaruman kenan da za mu duba, sai ɓangaren mawaƙa waɗanda akwai babban fasihin jarumi ko in ce mawaƙi wato Mukesh, wanda a ranar 22 shi kuma ga watan July na 1923 aka haife shi, inda wato ainihin ya koma ga Allah a wato ainihin shekara ta 1976, yana da shekaru 53. Almuhim shi ne za mu ji wane ne Mukesh, tunda shi ma wani abu ya zagayo na abin da ya shafi haihuwarsa. Haka ɓangaren mawaƙan dai akwai mace mai suna wato Geeta Dutt, matar jarumi Guru Dutt, wadda ita kuma a ranar 20 ga watan July na 1972, Allah ya mata rasuwa ta koma ga Allah kenan, tana da shekaru 41. To za mu ji wace ce ita. Shi yasa na ce abin da mun ƙara zubo shi kamar yadda muka zubo wancan mawaƙa biyu wato ainihin jarumai biyu, Eva Popular. Sai mu fara ta mawaƙan, domin wato ainihin wancan karan jarumai aka yi gaba ɗaya. Mu fara ta mawaƙan kuma mu kalli wato ainihin shi wanda ya wato ainihin ke kusa-kusa da 22 ga wata, wato jarumi mawaƙi Mukesh kenan. Mu fara ta shi wane ne, shi mai za a gaya mana akan shi kafin mu je ga macen Geeta Dutt, sannan kuma mu je kan jaruman guda biyu wato ainihin waɗanda muka ayyana a baya. Eva Popular, kai tsaye gare ku. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu saurare, ina muku barka da wannan lokaci. Sakamakon bayani daga shugaba kuma jagora da shi wannan program, wato Abdulkadir Yunus Akoki, sakamakon abubuwa hudu da suka faru, wanda dama bisa ga al'ada da abinda ya bujiro, to shi wannan shugaba na wannan program bisa hazaƙarsa da ƙoƙarinsa da soyayyarsa ta masoya fina-finan Indiya su san me yake faruwa a yau ko me ya faru a tarihi, to hakan ta sa yake zaƙulo abubuwa ya ce abu kaza ya faru a tauna a kan shi. To abubuwa hudu ko kuma abubuwa hudu sun faru a kan mutum hudu, da bi mawaƙa bi jarumai. To ya ayyana cewa a fara a kan mawaƙa. Mawaƙan su ne jarumi ko kuma in ce mawaƙi Mukesh da mawaƙiya Geeta Bhadi da mawaƙiya Geeta Dutt. A cikin su biyun, wato su waɗannan mawaƙa mashahurai, ya kuma ayyana cewa a fara a kan
babban mawaki mashahuri wato Mukesh. To gashi kamar haka. Da farko Mukesh cikakken sunan sa shine Mukesh Chand Mathur. Mukesh Chand Mathur an haifi Mukesh a 1923 shekarar da aka haifi jarumi Deep Anand. Shekarar da aka haifi jarumi Deep Anand shekarar da aka haifi BK Murthy. BK Murthy ba kowa bane san shi cinematographer ne, cikakken sunan sa Venkata Rama Krishna Murthy. Yaro ne ga mashahuri madaukaki producer director kuma actor at the same time wato jarumi Guru Dutt, wanda ba jimawa mun yi tsokaci akan shi, mun yi tsokaci akan mai gida na shi wannan wanda na kawo sunan sa a babun misali, ma'ana a ɗaya daga cikin waɗanda aka haifa ita wannan shekara ta 1923, shekarar da aka haifi Mukesh Chand Mathur wanda aka fi sani da Mukesh, mawaki Mukesh. Venkata Rama Krishna Murthy wanda ake kiransa da BK Murthy. BK Murthy yaran producer director actor Guru Dutt ne. Ya fara aikin cinematographer a 1952 fim mai suna Jal da jarumi Deep Anand da jaruma Geeta Bali. Mawaki Mukesh a jerin manyan mawaka da aka yi a tarihi, mawaki Mukesh ɗaya ne daga cikinsu, ma'ana ƴan darajar farko, ƴan darajar farko. Mawaki Mukesh sababin samun alaƙarsa da ita wannan masana'anta sababin shine akwai jarumi wanda yake fitowa a abinda ake cewa character role. Character role ita ce fitowar da za a ga mutum a matsayin dattijo a fim ko mai taimakawa ta wata fuskar a fim, misali role ɗin Sanjeev Kumar a cikin fim ɗin Shole, to ana kiranta character role. Mashahuri ne a abin da ya shafi fitowa a jarumi, yana ɗaya daga cikin film stars da aka yi wanda aka ayyana iyawarsu ta baiwa, wato yana da natural acting skill, yana da iyawa ta baiwa, to yana ɗaya daga cikin ƴan falko-falko a ita wannan masana'anta. Shi wanda ya kawo jarumi mawaki Mukesh ita wannan masana'anta wato Hindi cinema Bollywood a yau. Jarumi mai suna Motilal. Motilal ya girma Mukesh da shekara 13, a nasaba ta jini ƴan uwan juna ne da Motilal da ya kawo Mukesh ita wannan masana'anta, da shi Mukesh ƴan uwan juna ne a abin da ya shafi jini. Ya girma Mukesh da shekara 13, Motilal an haife shi a 1910, a 1910 ƴan uwa ne. Munasaba ta abin da ya shafi aure wanda yake jawo haɗuwar dangi, shi ya jawo haɗuwar Mukesh da jarumi Motilal a 1941 wani ƙaulin 1940, amma mafi ingancin shine 1941. Ita wannan munasabar ta aure wanda a al'adarsu wanda ta shafi bukukuwa, za ka ga ƙashin baya na raya ita wannan munasaba ita ce waƙa.
to an nemi jarumi ko kuma in ce mawaki Mukesh da yare da waka dan rayar da ita wannan munasabar ta daurin auren daya daga cikin dangin su jarumi Mukesh yare da waka rera wakar sa ta burki shi wannan mashahurin jarumi wato Motilal yaga cewa wannan muryar tabbas tana da gurbi a wannan masana'anta ya dauko Mukesh ya kawo shi garin Bombay a wancan zamanin a yau ana cewa Mumbai ya hada shi da mashahurin music director na wancan zamanin mai suna Pandit Prasad music director ne mashahuri amma a zamani na bai gaza shekara 80 ba music director ne na Satis da Potis Pandit Prasad Pandit Jagannath Prasad cikakken sunansa kenan zama da aka yi dan audition ga shiwa shi babban mawaki Mukesh a auna shi nan a abin da ya shafi waka Pandit Prasad bayan an gama abin da yake gaya abokin sa jarumi Motilal shine sai an ba Mukesh training na wata biyu sai an wa mawaki Mukesh training na wata biyu a hakan kuma kafin training din ya sani Mukesh a cikin mawakan da yake wa mi daya daga cikin fina-finan da yake wa music a ita wannan shekarar ta 1941 bayan kammala training na wata biyu da akai tsakanin Pandit Prasad da mawaki Mukesh aka kuma saita aikin da akai signing da akai na shi wannan mashahurin mawaki wato mawaki Mukesh na fim ɗinsa na farko a 1941 fim mai suna Nirdosh Jarumi Binod Mehra ya maimaita fim mai suna Nirdosh a 1941 Jarumi Mukesh yana ɗaya daga cikin ƴan aji na biyu a sa'ar kafuwa a ita wannan masana'anta sun kasa abin gida uku wato abin da ya shafi kafuwa a ita wannan masana'anta akwai waɗanda nasibinsu yake sa su kafu a ita wannan masana'anta daga zuwansu ba jimawa kaga sun kafu a wannan babin suka ce a tarihin su kafu waɗanda suka fi kowa shigowa film industry da kafar dama farko mashahurin mai fitowa a rallin mugu wanda ake cewa boss wato Jarumi Amjad Khan na biyinsa sai Jarumi Salman Khan fim ɗin Jarumi Amjad Khan na farko a matsayin abin da ake kira fim ɗinka shine fim da ya fita a 1975 mashahurin fim da indiya suka mai lakabi da cewa in dai baka san shi wannan fim ɗin ba to baka san fim industry ta su ba shine fim mai suna Shole Jarumi Salman Khan
sashi a wannan jerin sababin shine pin din sa na farko a 1988 pin mai suna BW Hoto Aisa BW Hoto Aisa pin din sa na biyu kuwa ya fita a 1989 pin mai suna Menefe Arikiya mashahurin pin sananne pin mai suna Menefe Arikiya na kamfanin Rajishiri to Mukesh a wannan fuskar ta sa'ar kafuwa bayan an zo ita wannan masana'anta shi Mukesh yana yan mataki na biyu yan matakin karshe sune waɗanda suka sha wahala suka sha wahalar kafuwa irin su Jarimi Amita Bachchan irin su Jarimi kuma mai fitowa a rol din Mugu wato Jarimi Amrishpuri a wannan fuskar da kuma shi wannan matakin na ƙarshe na jimawa ba aka fi ba a tarihin su shine na daya ya fara film a 1960 ko 1970 film mai suna Prem Pujari da Jarimi Deep Anand film mai suna Prem Pujari tun daga 1970 Jarimi Deep Anand bai kafu ba sai bayan shekara 17 film mai suna Mr India da Jarimi Anil Kapoor da Jarima Sardevi to Jarimi Mukesh baya yan ajin farko baya yan ajin karshe yana tsakatsaki yan ajin tsakiya Jarimi Mukesh ya kafu a ita wannan masana'anta a matsayin mawaki a 1945 film mai suna Pehli Nazar wanda music director ma'ana wanda ya music da shi wannan film mai suna Pehli Nazar a 1945 mashahurin music director ne kuma ɗaya daga cikin malamai na mashahuriyar mawaƙiya wato mawaƙiya Lata Mangeshkar music director mai suna Anil Biswas mashahuri ne a abin da ya shafi tarihin music na Hindi cinema yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kiransu ko kuma yana layin waɗanda ake jerantawa a waɗanda suka ba music na Hindi cinema gudunmawar farko su ne first generation na music director Anil Biswas ya fara music a 1935 an haife shi a 1914 aka haifi music director Anil Biswas wanda da music ɗinsa mawaƙi Mukesh ya kafu a ita wannan masana'anta farko na zuwa da fuskantar ma'amalantar shi wannan mawaƙi da ita wannan masana'anta ta yi ta fuskance shi ne za ta ma'amalance shi ta fuska biyu farko mawaƙi na biyu jarimi film na farko da aka ji muryar mawaƙi Mukesh wato film da ya fita a 1941 film mai suna Nir Dosh jarumin film ɗin shine Mukesh an yi sanin ɗinsa a matsayin acto singer shine jarumin film ɗin kuma shine mawaƙi na film ɗin wanda akwai waɗanda suka haɗa wannan abubuwan biyu wato jarumi mawaƙi ko jaruma mawaƙiya akwai a babban misali akwai jaruma Soraya jaruma ce kuma a lokaci ɗaya mawaƙiya ce akwai jaruma Nur Jihan jaruma ce kuma mawaƙiya ce akwai mawaƙi KL Saigal jarumi ne kuma mawaƙi ne akwai mawaƙi Kishore Kumar jarumi ne kuma mawaƙi ne Jarimi Mukesh pin ɗinsa na farko a matsayin jarumi kuma shine pin ɗinsa na farko a matsayin mawaƙi a 1941 film mai suna Nir Dosh
mawaki Mukesh mashahurin masoyi ne ga shi wannan wanda nasha fada sunansa amma a babin misali duk da cewa ban taba yin wata magana da ta kai minti 10 akan shi ba wato mawaki na farko ta fuskar daukaka a Hindi cinema wato mawaki KL Saigal to Mukesh masoyinsa ne kuma a farkon sa shi yake kwaikwayo wanda ya dauke mawaki Mukesh daga kwaikwayon mawaki KL Saigal shine mashahurin music director wanda ya music na film wanda ya fita a 1957 mashahurin film sananne madaukaki ta fuskar ilimi da fuskar ansuwa a wajen yan kallo film mai suna Maza India to wanda ya music na wannan film din music director mai suna Naushad Ali wanda aka fi sani da Naushad kawai Naushad shi ya dauke Mukesh da shawararsa Mukesh ya kirkiri salansa wanda zai tafi a kansa akasari duk mawakan India da suka biyo bayan KL Saigal a kaso 100 to kaso 99 suna kwaikwayon shi wannan mawaki ya yi shuhura a zamanin sa shiwa shi mawaki KL Saigal kamar yanda sananne ne kowane mawaki a tarihin Hindi cinema ana danganta shi da ta fuskar aikin sa a da jaruman da suka fi shahara da tafiya da su ma'anar shahara ko kuma sababin abin da yake jawo shahara shine nasara haduwar mawaki wane da jarumi wane yan kallo sun anshe ta to wannan shine sababin shahara ba yawa ba ma'ana yawa in ka duba a baban misali dan in korewa mai saurare koda yana kan fahimtar yawan haduwa anan tasirin yake ba kasuwa ba akwai jarumi jitandara a yawan samun waƙoƙin mawaƙi Kishore Kumar suka ce daga Rajesh Khanna sai jarumi jitandara yawan samu amma idan aka zo ta wannan fuskar da na doro bayani akan ta cewa mawaki wane ya fi tafiya da jarumi wane to zaka samu jarumi jitandara da wani mawaki ake jingina shi ana jingina jarumi jitandara da mawaki Rafi Muhammad Rafi tare da yawan waƙoƙin da Kishore Kumar yau jarumi jitandara Rafi bai yi wa jarumi jitandara yawan waƙoƙin da mawaki Kishore Kumar yau jarumi jitandara ba shahara daban haduwa da yawa daban misali jarumi Rajesh Khanna da wani jarumai mata ya fi shahara a tarihin fina-finansa za ka samu jarumai mata biyu ne jaruma Mumtaz da jaruma Sharmila Tagore amma in ka koma ta fuskar yawa za ka samu fina-finan jaruma Hema Malini a ɓangaren jarumi Rajesh Khanna sun fi fina-finan jaruma Mumtaz yawa tare da jarumi Rajesh Khanna sun fi fina-finan jaruma Sharmila Tagore yawa tare da jarumi Rajesh Khanna amma idan aka zo jinginawa za ka ji an jinginawa jarumi Rajesh Khanna jaruma Mumtaz da jaruma Sharmila Tagore ba a kawo jaruma
hema malini alayan jarimi Rajesh Khanna. Cuta wannan fuskar zaka zaka ga akwai abubuwa biyu ko kuma fuska biyu shi wannan baban gare shi music directors da mawaki wane ya fi tafiya da su misali kamar kace mawaki rafi da su waye music directors da ya fi nasara da su suka fi tafiya tare za a ce ma mawaki Naushad za a ce ma Afwan za a ce ma music director Naushad za a ce ma music directors Shankar Jaikishan za a ce ma music directors Lasmi Gambiarilal wannan ababen misali in aka ce wani music directors mawaki Kishore Kumar ya fi tafiya da su ta fuskar nasara za a ce ma farko a ce ma music director Ardi Bama music director SD Bama music director Bappi Lahiri music director Rajesh Roshan music directors Lasmi Gambiarilal a bangaren wa a bangaren mawaki Kishore Kumar wannan ba wai su kenan ba a'a wannan ababen misali ababen misali to mawaki Mukesh in mai sauraro ya fahimci misali na dan yafi fahimtar bayani na to ga yanda abun yake ta wannan fuskar ta abun da ya shafi mawaki Mukesh da music directors da suka fi alaka tafiyar su ta guda cewa da kuma jarumai ma'ana fuska ta biyu jaruman da aka fi alakanta masa kamar misali ta fuskar jarumai misali a ce jarumi Rajesh Khanna za a ce ma mawaki Kishore Kumar jarumi Shami Kapo za a ce ma mawaki Muhammad Rabi jarumi Amita Bachchan za a ce ma tafiyarsa ta fi ansuwa da mawaki Kishore Kumar jarumi Deep Anand za a ce ma Kishore Kumar Randir Kapo za a ce ma Kishore Kumar Rajendra Kumar za a ce ma mawaki Muhammad Rafi to up shi Mukesh fa shi wannan mashahurin mawakin da bayani yake gudana a kansa yayin da aka tafi nemo jaruman da aka fi alakanta shi da su ga su kamar haka farko the greatest showman wato mashahurin mawaki mashahurin jarumi mashahurin producer director Raji Kapo sewa Manoj Kumar sewa sai jarumi Piers Khan sewa sai jarumi Sunil Dutt waɗannan jarumai guda hudu a tarihi za a ga su ake alakantawa da jarumi Mukesh kamar yanda ake alakanta kowane mawaki da jarumansa kamar yanda ake alakanta kowane mawaki da jarumansa a music directors wanda aka fi alakantawa da mawaki Mukesh farko Naushad sewa akwai makada team na makada mutum biyu wato Kalyanji Ananji akwai wa akwai Lasmi Gambiarilal akwai wa sai manyan makada wanda aka yi a wancan zamanin mashahurai a tarihi wato Shankar Jaikishan Shankar Jaikishan mawaki Mukesh ya samu nasarori a kariya dinsa ta abin da ya shafi aikin sa wato zamantowarsa mawaki ya samu nasarori kamar kace National Award a film na 1974 film mai suna Rajinikanda na producer director Basu Chatterjee da jarumi Amol Palekar film din sa na farko kenan a ina a ita wannan masana'anta wato Hindi cinema da jaruma Pitiya Sinha ita film din ta na farko a Hindi cinema Amol Palekar
kamar yadda nace fim ɗinsa na farko a Hindi cinema, ita ma jarumar bidiya cinema nace fim ɗinta na farko a Hindi cinema. Ma'anar fim ɗin Amol Palekar na farko a Hindi cinema jarumi ne a Bengali film industry, shiwa shi Biswajit jarumi ne a Bengali cinema da sauran film regional film industries da suke India. Bai taɓa film a Hindi cinema ba sai daga kan wani film, film mai suna Rajiniganda wanda mawaki Mukesh ya samu kyautar da ƙasa take bayarwa na zakaran shekara, wato National Award. Mawaki Mukesh yana da ɗa wanda shi ma mawaki ne, wato Nitin Mukesh. Nitin Mukesh wanda ya haife shi a 1950. A 1950 shekarar da aka haifi Mitin Shakara Boti, shekarar da aka haifi Nasiruddin Sha, 1950. Shekarar da aka da ya haifi ɗansa na farko, wato Nitin Mukesh, tare da matarsa mai suna Saral Tribedi. Saral Tribedi ita ce matar mawaki Mukesh, wanda akwai abun cewa a abun da ya shafi zamantowarsu miji da mata. Family na mawaki Mukesh a abun da ya shafi aurensu da ita wannan matar tasa, family na Mukesh sun yadda da auren, family na ita matar ba su yadda da wannan auren ba. Hakan ya jawo mawaki Mukesh da ita matarsa guduwa, suka dawo ina suka dawo wurin wanda ya kawo shi ita wannan masana'anta, wato jarumi Motilal. Motilal shi ya tsaya ya jagoranci auren jarumi mawaki Mukesh da matarsa, wanda suka haifi ɗansu na farko a 1950 fim mai suna mawaki ɗansu na farko a 1950 wanda kalan kansa mawaki ne, mawaki ne mai suna Nitin Mukesh. Nitin Mukesh, Mukesh ya mutu a 1976 bayan ya tafi towa America, ya tafi towa America, ciwon zuciya ya harke Mukesh, ya numfashinsa na ƙarshe a ƙasar America. Aka dawo da shi India inda aka yi jana'izar mawaki Mukesh. Mukesh a shekarar da ya mutu 1976 shi ya samu kyauta ta zakaran shekara wadda kamfanin Filmfare Award suke bayarwa ta zakaran shekara a kowane fage. To a fagen mawaka Mukesh aka ɗauki kyautar zakaran shekara aka bashi na 1976 da wani film, da film mashahuri, film na biyu a kamfanin Yash Raj Films, wato kamfanin mashahurin producer director Yash Chopra, film na biyu a kamfaninsa, film mai suna Kabi Kabi. To waƙar da ake cewa, abin da ake cewa title, waƙar sunan film ɗin mawaki Mukesh shi ya rera ta, kuma hakan ya sabbaba samun kyauta ta zakaran shekara daga kamfanin mujallar Filmfare. Mawaki Mukesh shi waƙar film ta mashahurin film Kabi Kabi, film na biyu a kamfanin Yash Chopra, film na farko a kamfanin Yash Chopra tare da jarumi Rajesh Khanna ne, da jaruma Raki Gulzar, da jaruma Sharmila Tagore a 1973 film mai suna Dark. Film na biyu a kamfaninsa shi ne film ɗin Kabi Kabi wanda mawaki Mukesh ya samu kyautar zakarar shekara daga kamfanin mujalla na Filmfare. Zan maida abin magana ga ɗan uwa kuma jajirtacce mashahuri a gabatar da shi wannan program, shugaba
na wannan shiri wato Abdulkadir Yunus Koki ko zai dawo da ni in ce wani abu ko kuma magana ta kammala to Abdulkadir Yunus Koki gare ka to alhamdulillah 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 Eva Popular barka da kokari jinjina ta musamman gare ka ai aikin namu da yawa domin kuwa bayan wannan mawaki ya gita da ta zama shiga ga kuma Nasiruddin Sha yana jira da waɗanda dai gaba ɗaya maka lissafo dan haka nan ya kamata mu baka ka huta insha Allah sai a biyo mu ɗan uwa domin jin wacece kuma Gita dot matar jarumi producer director Guru dot kada manta a cigaba da bibiyar Kasim Bible Encyclopedia wanda kamar yadda na sha faɗa din mai bibiyar wannan kafa to shi kansa malami ne malami ne a wannan harka insha Allah Allah ya saka maka da alkhairi tare da duk ƴan uwa baki ɗaya Abdulkadir Yunus Koki nake cewa mu haɗe da ku a zango na biyun wannan shiri a yanda muka zubo shi domin jin wacece Gita dot assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh